rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haduwa a cikin wannan channel mai albarka. Idan wannan ne farkon shigowanka wannan channel mai albarka, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode da kasancewa da Arewa International. Yauwa, ba mu fara bidiyon. To, a bidiyon mu na yau mun zo muku da wani application ne wanda za ku na samun MB 100 a kowanne layi da kuke aiki da shi. Shin kana aiki da MTN ne, kullum ne, ko Airtel, ko 9mobile, ko da sauransu, ko Airtel da sauransu. So kowanne layi da kake amfani da shi a cikin wannan waya naka, so za ka samu wannan MB 100 din da shi wannan application din. Za mu ijiye muku link ɗinsa a ƙasan description da zarar za mu ijiye muku link ɗinsa a ƙasan description idan mun kammala wannan bidiyo ɗin. Idan ka zo za ka ɗauko application ɗin kai installing ɗinsa a cikin wayanka kamar yadda muka yi. So yanzu za mu buɗe application ɗin ku ga yadda zai kasance. So za ka buɗe application ɗin kamar haka. Baya buɗe, so da zarar ya buɗe bayan ka gama installing ɗinsa zai kawo maka wuri kamar haka. So yana kawo maka wuri kamar haka, ga nan wuri da aka sa a gari, so sai ka danna a gari. So sai ka danna, gashi nan ya nuna maka start, sai ka danna start. So kana danna start sai ka zo ka buɗe datan wayanka. Kana buɗe datan wayanka, so sai ka dawo cikin application ɗin kamar yadda kuka gani. So sai ka danna wannan wuraren duka bubbuɗe su. Gashi nan mobile data 7 mode, dama a buɗe yake can, da datan mu ba a buɗe yake ba to da zai nuna mana sai mun buɗe nan. To amma da yake datan mu a buɗe yake, muka installing ɗinsa muka buɗe shi, to shi ma sai ya nuna mana shi ma na saman a buɗe yake. So sai privacy protection ɗin nan, shi ma sai ka danna shi, wato ya buɗe. Bayan ya buɗe sai ka yo baya. So a yanzu haka ka yi connecting, za ka je ka yi browsing ɗinka, kai chatting ɗinka da sauransu haka da data ɗin. So amma sau da yawan wasu lokutan yakan ɗan ƙin tafiya, kaga ka yi tura saƙo ya ƙi tafiya. So da akwai wa'annan abubuwan a ƙasa, ga wannan wuri, an ɗauko wannan, ga wannan wuri ɗin, yawa wannan wuri ɗin. To in kai clicking a kai, zai shigar da kai wurin nan, ya ɗan yi wannan scan ɗin da creating roster ɗinsu. To sai kai back. So nan ma za ka iya shiga kai haka a nan wurin, shi ma za ka iya shiga kai. To duk sanda ka ga ya ɗan tsaya maka baya aiki sosai, sai ka ɗan danna wuri, sai ɗan yi wannan zagayen nasa, sai ka fito waje. So kana fitowa sai ka je ka shiga chat ɗinka, application ne ko kuma Facebook ne, WhatsApp ne da sauransu haka, ko kuma browser ne, browsing za ka yi da sauransu, duk abin da ka so shi za ka shiga kai. So mu yanzu ba mu gwada buɗe WhatsApp ɗinmu. So yawa, to yanzu mun gwada buɗe WhatsApp ɗinmu, kun ga sakonni sun fara shigowa a WhatsApp ɗinmu yanzu. So ga sunan suna ta tahowa, za mu iya kallon status da sauransu da komai yanzu. So sai mu sake shiga cikin nan wuri, ga Telegram ɗinmu ma ba mu gani ya Telegram ɗinmu zai nuna shi ma. To ga nan Telegram ɗinmu ma yana connecting. So misali a gurguje nake so ya kasance yayi, ga channel ɗinmu na Telegram ila a cikin sabon application ɗin. So ba mu domin kun gani sakon wasu abubuwan. Sannan da akwai bidiyon ma da zan sakar muku insha Allah, shi kuma mai MB 200, za ka samu MB 100 a nan, sannan ka je ka samu MB 100 a wani wurin ma insha Allah. Shi ma ku kasance duk da shafin Arewa International. Sannan da akwai shirye-shirye da dama da muka shirya muku domin shiga cikin watan Ramadan insha Allah. Idan kun yi subscribe, duk za ku same su akai-akai da zarar mun dora. Mun gode da kasancewa da Arewa International.